Barkanku da zuwa Arewa Smart TV. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sahihan labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ƙungiyoyi da dama sun yi Allah wadare da abin da uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Muhammadu Buhari ta yi. Naja'atu Muhammad tana daga cikin waɗanda suka yi Allah wadare da abin da uwar gidan shugaban ƙasan ta yi. Ta fito an yi hira da ita a gidajen rediyo kamar haka. To Hajiya Naja'atu Muhammad, kin ga muhawarar da ake ta yi a Najeriya yanzu haka sakamakon kama wannan ɗalibi na jihar Jigawa. Da kungiyoyi da dama da ɗaiɗaikun mutane suna ta bayyana rashin gamsuwarsu. Da farko ke ya kike kallon wannan? Ina kallon sa ta fuskar tsananin rashin adalci da kuma rashin tsayawar shugaba Buhari. Kaga dai ita Aisha Buhari mata shugaban kasa a tsarin dokan Najeriya ita ba komai bace, ba ta da wani iko. To tunda ba ta da iko, ban ga dalilin da isa waye ba ta ikon ma da za ta dinka sa jami'an tsaron Najeriya su je su dinka yi mata abin da ta ga dama. Kuma wannan ba shine na farko ba, ta yi haka akan ADC Canada sai da aka yi wata da watanni yaron nan yana tsare. To maganar ita ce, su kuma waɗannan jami'an tsaro sun sani cewar Aisha Buhari bata isa ta sa su ba, bata isa ta sauke su ba. Dan me isa suke karɓan umarni daga gurin ta? Karɓan umarni za ku karɓi umarni ne kawai daga cikin wajen commander in chief. Commander in chief shine shugaban ƙasa ko kuma NSA General Mongunu. Ba su suka ba da wannan umarnin ba, kaga ba ta da iko. Na biyu kuma banda cewar an ɗauko yaran an kawo sai aka kawo su cikin villa, ta sa aka lakaɗa musu dukan kawo sannan aka je aka kulle su. Yau ne nake jin raɗin ma za a kai su kotu. Idan ma yaron nan ya yi mata laifi, ai akwai doka. Ita bai kamata ta ɗau doka a hannunta ba, da ta ɗau doka a hannunta ta sa aka kamo su, ta lakaɗa musu duka, to ita ma ya kamata a kama ta don ta ɗau doka a hannunta. Bai kamata ba. Mu yaro a je a ɗauko shi a jirgi a turke shi a zo a kawo ta gabansa a dinka lakaɗa masa duka sannan a je a kulle ta. Ta keta doka kuma kamata ya a gurfanar da ita a gaban kotu. To Ajiya, kina ga za a yi wannan aika-aika a fadar shugaban kasa ba tare da sanin Buhari ba? Idan da Buhari ya tsaya, ai ita matarsa bata isa ba. Shi ya yarda kowa a ƙasar nan yanzu ya raina shi, yanzu kowa abin da ya ga dama yake yi. Ba a nan a cikin fadar shugaban ƙasar harba fa aka yi a fadar shugaban ƙasar. Karewar a kawo yaro ko yara a dake su, ka harbi dai shi ya fi komai lalacewa, amma aka yi shiru ba abin da aka yi. Bai komai ba, bai ce komai ba. To yanzu ina mafita yadda za a ceto wannan yaro? Mafita ita ce mutanen Najeriya mun fara fitowa mun ce ba mu yadda ba. Amnesty International ta fito ta ce ba ta yadda ba. Yanzu na ji yara suna zanga-zanga akan cewar su ba su yadda ba. Gaskiya ba mu yadda ba. Aisha Buhari ta je ta zauna inda Allah ya sa ta tsaya a matsayinta na matar aure. Ta daina katsalandan harkar mulkin ƙasar Najeriya. Dan ba huruminta ba ne. Mu 'yan Najeriya ai mu ne muka wulakanta kanmu. Da muka yadda ana wannan abun ko tsoro ko munafunci ko kwaɗayi yasa ake yin shiru. Wannan shine kuma ba inda za a yi wannan kama kare a zauna lafiya sai a arewa. 'Yan arewa an raina mu. Wannan kashe-kashen da kake ganin ana yi kullum kwanan duniya, an ce maka an isa a yi wannan a ƙasar Yarbawa ko a kudu? Shi ba a isa ba. To amma saboda halin kwaburis ɗan arewa bai damu da ran ɗan uwansa ba, bai damu da a cewa zarafin ɗan uwansa ba, har sai abin ya dawo ya cinye mu. Zai cinye mu ne gabaki ɗaya. Saboda a duk lokacin da kake ganin ana abin da bai kamata ba kai shiru, to ka tabbata sai ya zo. Hajiya Naja'atu Muhammad, mun gode sosai da wannan dama da kika bamu. To na gode Bashir. To Hajiya Naja'atu Muhammad, kin ga To madalla, da zarar an samu wani labari insha Allahu za ku ji mu ɗauke da shi. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu. Dan Allah kada ku manta da yin liking.